Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka a Siddiq TV. Darasinmu na yau shine yadda za a yi ka yi amfani da datar wata waya a wata waya. Ma'ana, let's say a ce wannan wayan tana da data, amma kuma wannan wayan babu data a cikinta. To ina so kuma in yi amfani da wannan wayan kuma ana da buƙatan data. To yadda za ka yi shi ne, da farko za ka nemi settings ɗin wayanka ka shiga kamar haka. Ga settings, bari mu kashe wutan nan saboda yana ga settings, sai mu shiga settings kamar haka. Kana shiga settings, daga nan sama ga wani wurin da aka rubuta network and internet, sai ka shige shi kamar haka. Da zaran ka shiga network and internet, daga nan ta ƙarshen ɗan ƙasa da ga rubuta hotspot and tethering, sai ka shiga hotspot and tethering ɗin nan kamar haka. Kana shiga, daga nan sama ga wurin da aka rubuta wifi hotspot, sai ka buɗe shi kamar haka. Gashi da ga yana kashe ne, sai ka buɗe shi daga ta nan kamar haka. Kana buɗe shi, ka gama duk wani abun da za ka yi ma wannan wayan, sai ka dawo kan wannan wayan da kake so ka yi amfani da datan wannan wayan a cikinta. To shi ma sai ka jawo nan sama, sai ka ɗan ɗaura ninka a kan wannan wifi, ka matse shi kamar haka, zai kai ka cikin wifi ɗin wayan direct. Shi ma sai ka buɗe shi daga nan. To daga zaran ka buɗe shi, daga ya fara searching network, ma'ana yana searching. To kamar yadda kuke gani wannan wayan hot 9 ne, gashi ne ya yi searching na hotspot name ɗinta, gashi na Infinix hot 9. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa shi, daga gashi kamar yadda kuke gani ya haɗu. To yanzu bari mu fita mu gani. Wannan datan wannan wayan yana buɗe. To wannan wayan gashi kamar yadda kuke gani, ko buɗe datan ta bamu yi ba. Gashi kuna ga sako ya fara shigowa, kun ga datan ta yana kashe, kun gani. To amma kuma ga sako ya fara shigowa, ma'ana datan wannan wayan yanzu haka yana existing a cikin wannan wayan. Kuma hakan ba yana nufin shi wannan wayan shi ma datansa daidai na aiki bane. Shi ma kamar yadda kuke gani, yanzu da za mu je mu fara amfani da shi, da ku gani kamar yadda kuke gani, da ku ga shi ma yana aiki, wannan yana aiki, wannan ma yana aiki. To gashi kamar yadda kuke gani, sakanni ya shigowa suke yi. To wannan shine, hanyoyin suna da yawa. Wannan shine hanya na farko, yadda za a yi kai amfani da datan wata waya zuwa wata waya. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu shiga wannan inda ko buɗe datan ta bai ba. Gashi nan kuna gani, gashi kamar haka. Let's say mu buɗe status, ka gani wannan bidiyo ne, gashi ya buɗe, ma'ana datan wannan wayan shine yake amfani a cikin wannan wayan Zaka. To yanzu kamar yadda muka yi connecting datan nan, a wurin connecting abinda na manta ban fara muku ba shine, idan ka shiga gurin wannan hotspot din, ka shige shi daga nan, idan yayi sacin ka taba wannan din, ta iya yiwa ya nuno maka security. To security ya danganta. Yanzu inda na sa security ma hotspot din na wannan da ya nuno mu, to ni da na sa na san security, sai in sa ma wannan wayan, sai connecting cikin sauki. To da ke ba mu sa security ba, shine gwada muku haka, ko yayi connecting direct. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Dala idan a YouTube kake gano wannan bidiyon, ka mana subscribe, ka taba ƙararrawa, sannan ka taba bell, ka taba all. Ta haka ne duk bidiyon da muka daura zai zo gare ka cikin sauki. Idan a Facebook ne, dala ka mana like and share domin sauran 'yan uwa su amfana. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.